sai hakuri, kayayyaki suna tsada. Ba abu na zamu ce kuma ne dai mu ce Allah ya sada mu da hanyoyin alkhairi da aka so kana Allah ya sayar mana shi, amma yanayin banan ne kayan suna tsada. Ka raguma sun dan fi sauki kuma gine isa da jama'a suka yawaita a kansu. Na zo na ce sai a matsayin na sai shi naira 175 ba a sallama mun ba. Dabbobin ne ka san saboda yanayin kasuwan ne? Yanayin kasuwa ne. Kasuwa dai ga tsanani ba ta fara motsa ba da tukuna sai daga nan zuwa sati mai zuwa. Amma dai an fara dan jarabawa. Amma dai kasuwa ta yi tsada dabbobi komai kuɗi. Sai dai ba abinci tsada dabba kasa. Yanzu kama wannan raguman da yake kallo 450 ke ta. Yan sai dai zuwa gani amma sai dai ba su fara. Suna zuwa gani amma cikin gari a sai an gani. An fara ɗaya saboda wani baya da wurin da zai ajiye. Wani sai sallar ta rage kwana 2 ko sannan ya zo sai. Sunana Alhaji Alimi Ragwana da shanu. Kayan shi nan dai muna dai kiwo amma ba mu fara amfana. Ana zuwa a tambaya kasancin da babu kuɗi. Wasu suna yin gunki da kuɗi ya samu kuma su zo su saya su biya.